wai me yasa rayuwa take juya min baya ne? Kabir ya fiye jin haushi ba da wani dalili. Ni da gidan uban na sallama, gidan ubana ne fa. Ko ce in gidan uban ka ne da zaka sallama ga zaka shigo gida har da ni kai. Wannan ba hujja ba ce. Lalle ku zo min da umash a raye. Hausawa suka ce duk wanda ya samu rana ya yi shanya, ramuwar gayya kuwa ta fita gayya zafi, kuma duk wanda ya hana malam bacci shi ma kan ba zai rintsa ba. Turka-turkar tsantsan tsagwarar tsabar cin amana, rayuwa a cikin duhu, makauniyar rayuwa. Bilkisu ai kanwar Izzati ce. To kana son 80 ta cika 100. Ina so a yi mata ita ba matacciya ba, ita ba rayuwa. Nan ƙaramin abu ne a wajen zan je bayan gari zan haɗa kan yara gididdiba ta kake son aiko kwatar da ba. To ki gaya min me? Ya za in ci amana? Makauniyar rayuwa shiri ne da ke nuna mana bambancin tsakuwa da tsaki da yanayin yadda rayuwar mu take tafiya a yau. 'Yan salon magana kuwa suna cewa rashin sani ya fi dare duhu. Makauniyar rayuwa. An gama da yadda ka saba in ji ƙararrawa kawai. Ala bari. Na je bikin gayan ina turowa daga kata shaf na gaya ma kofar gidansa na tsalli na ganta tsayar ainihin da muka je da kai gidan nan na ga soyayya. A dole ga soyayya warin ya kai ba mota amma sai ni. Ya kai hakuri mana. Wallahi ba zan bari ba. Ina bari Allah ya lalata ni. Makauniyar rayuwa. Amma ku kuma ku gaskiya kun yi son zuciya, ta yaya za a yi ku bi su saboda kuɗi? Shiri ne da aka shirya shi akan faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. Tsarawa Ishaq AB Lafiya. Rubuta labari Halifa Kowa Naka. Ɗaukar nauyin shirin Alhaji Awwalu. Bada umarni Baban nan Suleiman Womboy, the talent director. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba, sai dai mu mutu tare. Don haka ina so ka gaya mu. Makauniyar rayuwa. Za a fara sakin wannan shiri duk ranar Alhamis da karfe 8:30 na dare. Ku garzaya a YouTube channel namu mai suna AB Lafiya TV. Ku danna subscribe sannan ku danna mana kararrawa. AB Lafiya TV. Mun gode. Dan rage. Wayya ne. Kai da gaya ma kwaso ta rai. A hawari. Wallahi. Me a wurin nan ta tare da sai shadda man na gaya ma ya daga na buga ta da kaza na kifa mata mari. To na rantsi da Allah inni ne. Na daga man na tsaya na mutum daga tsakiyar ka. A haba. Kafin kafa. Ai kai mun daidai. Gaskiya mu wari. Muje. Ai nan mun ba sauki mi nan nake gaya ma. Matan baba. Abincin naka. Yan uwa matan baba. Shi yasa fa nake so mu rika shirya da ki. Kuma wai mun yi fada wajen ba da girki ta nan nake jin daɗi wallahi. Amma gaskiya matan baba kin yau wallahi. Kin san mu in za ki girki mu zo mu ɗiba ni da abokina Rabu ai lafiya kalau. Oke ba. Da an zo a ce kin gama shi ne lafiya lau. A titi malaman hadiya sai a ci. Kai me zan gani tuwo?
matan ba wa tuwo ba kika yi. To me za ka gani? Tuwo. Baban ka ne ya ce. Ina ci tuwo. Shege nake ina ci tuwo. Ba da Allah. Ya za ki tuwo? Kai. Kar Allah ya sa. Ba tuwon muka ci. Gaskiya ni ba zan ci tuwo. Ina dan baban in ci tuwo. In ci tuwo. Uban naka ne ya saba saka da zo ya baka kudin abinci amma tuwon. Ai wallahi tallahi ba zan ci tuwo ba. Wallahi ba zan ci tuwo ba. Nan gidan za a tuwo. Yau ɗan bawa. Sai dai ki ci abinci. Ba. Gaskiya ba zan ci tuwo ba. Gwara ma in gaya miki gaskiya ni ba zan ci tuwo ba. Salamu alaikum. Waye zai ci tuwo? Ina jin yunwa na ganki ma ina maganin mai. Dan baba. Wai da magana gida? Ba rabi. Ina gida mana. Ai na je wani majalisa ai ban ganka ba, she kana gida. Kai ana gaya ma kawai wai na zo wai an ka abinci ina ganin matar bawa ma ta yi abin kirki wai ashe tuwo ne. Tuwo mana. Wallahi ba da tuwo. To ya za yin tuwo? Ya za yin tuwo? Baba ga ɗaya dan baba. Kuna ciki kenan. Muna ciki mana. To dan baba. Wai ko taro ta mana tuwo, wai tuwo za mu ci. A nan gidan baba sai mana tuwo. Ita lamawa ba na sakan wata fuska ba da dariya ta da komai ba. Ina mun shirya da ke. Na ga abinci ta kawo shi a kwanuka masu kyau. Ina cewa ran farfesun nama ne nan wani giredin jalab aka hada da kifi. Wai mu bude na ga tuwo. Wallahi dan baba ni na manta. Ba ka ci. Gaskiya ne ba da hankali. Kwantar da hankali. Kai zube kake so ka ci. Ni ko ne ya ran ci amma ne ban da kai ya isa. In ko ka je waje ka je ka sai duk abin da ranka Ni ne ya amma ba. Wanda ka je duk abin da ranka yake Ba ba zo mu ce. Ni ko ban san Dan baba ga ɗaya dan baba. Wallahi ba dan baba wallahi ko dan inda ne wallahi sai ka ba waye dan baba saki an ki baka san Dan baba ga ɗaya dan baba. Dan baba ku gaya mana waye biyo ya kashe damo a harawa yayi ɓoyo ya sa mata a cikinsu yana ciwo ya doke maza sun faɗi suna wayo ya kwance zani na uwa ɗamarar goyo. Dan baba ya sanya mutane wayo. wannan wani irin rashin mutunci ne me haka abin da kake tambaya kenan to dan baba na kawo karasa wallahi ya sha mun rake shi da abokan su kuma sai sun biya ni dan baba wallahi sai an biya ni yaro salihi ku kuma kowa ya ba kura sai ce dan baba kin nawa su sha hasi mun duka sannan ka ce wallahi kai gidan ma zan shiga wallahi kai shiga gidan ma wallahi tsaya da Allah nutsu kai hakuri mahaifinsa baya nan da magariba sai ka dawo da magariba wallahi ne hakuri ya hakuri mun na dawo wallahi baka fito mai gari zai raba mu na yadda sai ka dawo da magariba da Allah kai hakuri ka gani ko a biya kai hakuri mana kai ba shi ta bane kai to ma shine na ruwanka to kuma misali banda to ba ka ban kuɗi na me tambayan haka ya hakuri ba wallahi mai gari zai raba in dai dawo baka ban kuɗi na ba matsala ka je Allah yadda za a abun nan baba ga wannan kamar shi ɗan gidan malaya amma kuma iri mutane su duka rahin mutum saboda Allah sai da maza wannan ne me nake ji ne sai surutu nake ji tun ina fara wala ne ka kare ni
sai surutu nake ji. Me yake faruwa ne? Alhaji tsaya ka ji To me yake faruwa ne Alhaji? kiran sallah wannan ladanin yayi ba daidai ba shine sai wani yaro ya zo yake abin nan to shine muka dan yi hayaniya To ai ni ina jiki sai surutu nake. Ina ka balla ma kira ina jiki ban da ba wallahi. ba abin da ya faru Alhaji To shi ke na zo a karɓo min kati. A karɓo min kati yanzu dan Allah. A kawo min ina ciki. Alhaji so kake a min duka saboda ga Allah yadda nake daure dan baba gindi na fita gahi wannan ya zo yana ta fama surutu Malamin ya kamata makarantu na addini da na zamanin ma ya zamanto cewa a ringa yin addu'o'i akan irin wannan masifu da suke faruwa a ƙasar nan tamu. Na'am, gaskiya ne. Saboda kaba'ira ta yi yawa. Gaskiya ne wannan. Kuma ga kashe-kashen rayuka ya yi yawa. Gaskiya ne. Ga ƙona dukiyoyi da ake yayi yawa. Gaskiya ne. Saboda haka idan abu yana nesa, idan baka yi addu'o'i ba, Allah ya kashe wannan wuta daga nesan nan ba, a hankali wata rana za ta zo har gidanka. Ko ba haka ba? Saboda haka a ci gaba da yin addu'a. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma wannan kunci da muke cikin sa, Allah ka yaye mana. Kuma wasu masifin nan fa duk mu muke janyo su. Sosan gaskiya ne wannan. Su ma masu kuɗi su yi tsoron Allah. Haka mu ma masu mulki mu ji tsoron Allah. Haka kuma malamai su ma su ci gaba da tsoron Allah. Ko ba haka ba? Yawwa. Saboda haka a ringa yin addu'o'i. Saboda haka ya addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman. Amin. To in Allah ya daren kai dade. A ranar Juma'an nan za mu sanar da dukkanin limamai su ma da suke a cikin garin nan. Kowa ya koma masallaci. Assalamu alaikum. Ku ladabi ga mai gari mana. Ku zauna mana. Ba biye a tare da ku? Mai gari ba gurin sa nazo ba gurin ka nazo. Abin da yake faruwa shine mai gari. Wannan yaron dan baba ya zo ya da ki kanwata kuma ya fasa mata tuni. Akan me? Ya kama kara. Na rantse da Allah mai gari. Idan dai baka dau mataki akan wannan yaron dan baba ba, in ba sai na yadda shi ba shege nake. Kai mai gari ban ki garin kai da makabarta ba. In ban kona garin nan ba sai ke nake. Allah mai gari. To na faɗa ma a ɗau mataki akan abin da wannan yaron ya mun shine ya da kanwata ya fasa mata tu. Dan yadda shi. A ɗau mataki akan abin da ya mun shine kawai na faɗa ma. Liman yana magana kai ladabi mana. Ya kasa mana. Sai ka ji saurari me yake ce ma. Nan ba mai wajen mai gari ka zo ba. Sunkuya. Yo kasa. Kai kasa mana. Ba ƙara ka kawo ba? Tunda ka riga ka kawo ƙara duk wanda yake a cikin garin nan a ƙarƙashinsa yake. Kuma shi ne zai ce a yi. Tunda ka riga ka kawo ƙara sai ka saurara ka ji me zai gaya maka. Allah ya huce zuciyarsa. A yi haƙuri a saurare shi. Na ji bayaninsa. Yanzu kai ko mahaifinka Malam Burau zai zo ya mana wannan sai din da ka zo kai mana, wato kana nuna cewar ma za ka kone garin nan ko gari an wata fa ko ma wace ce dinka hukuma wasa ce hakkanin ga furci kana cewa za ka kone garin nan, to kar ka fasa kone garin nan ka ji ko idan ya zamanto cewar kana ganin kafi karfin hukuma ne baka fi karfin mu ba ka isa kai waye kai ai kowaye a garin nan a ƙarƙashin hukuma yake. Gaskiya ne wannan. Ko ni ma kaina da ka gani mai garin nan a ƙarƙashin hukuma nake. Idan ba hukuma kai ka isa ma ka zo ka dinga wannan maganganu. Wane shi? In ƙaura kake ji akwai wanne yafi ka shi goje ne. Haka yake. Ba haka bane. Wannan haka yake. Ya? In maliman? Gaskiya ne. Ai idan ka zo wajen hukuma ka zo da ladafi da biyayya tunda ƙara ka kawo kuma har malam liman ma a matsayinsa na limamin garin nan wanda shine ya gudu ba haifuwarka kuma shine ya gudu bar auren mahaifiyarka da mahaifinka. Gaskiya ne wannan mai gari. Sannan zaka nuna cewa kai dan zara ne. Ni dai kawai na faɗa kawai ƙara na kawo na faɗa.
dango hada ubanka dango hada ubanka idan ka fara zuwa ka dai karar ka ci ba yi gaba mana Allah wuce zuciyarka haka mutum banza kai ai sai ai haku yaron banza Allah wuce zuciyarka maliman ai sai ai wuce zuciyarka ai sai ai zuciyarka mu za ka kawo shekata Allah wuce zuciyarka Allah wuce zuciyarka ko malam marauna sai ka kawo mana shekata nan Allah wuce zuciyarka ba ma kai ba Allah wuce zuciyarka wato Allah ya taimake ka a yanayin wannan yaron a hakan ma na ga hankalinsa saboda a yanayin da yake ciki a tunzura din nan har da ya iya yin tunani ya kawo ƙara fada da ya ɗau matakin a kansa ba a san me zai faru ba don haka a duba lamarinsa Allah ya taimake ka yara ne na ƙarshen duniya sai addu'a ai na so a ce mai gari ya ba mu dama mun koya masa hankali gaskiya ne wane shi da fitsara ai ƙarya yake mai gari ai a fadan nan duk abin da ka faɗa ko ubansa ya ce a je a kamo wallahi sai mun kamo shi mun zama da shi na gurin in ya ce a taka masa wuya sai an taka masa wuya shi in banza shi in wohi ai an gama da shi waziri ina jin kai shikenan Allah huci zuciyarka kai sarkin zagi Allah ya taimake ka tashi ka je ka ɗauko bakin na abinci a kai musu gidan a macikinka ai shikenan shikenan Allah wuce zuciyarka ai na san mu nuna bai isa ba gaskiya ne tunda uban sa malam baro ma bai isa ba ko shi ballata ma shi in banza uban nasa baba ga wallahi sai mu uwan ba Allah wallahi sai uwan dan ba na ya faru ka san abin da ya mana ko me ya muku ko ka san abin da ya mana ne wallahi sai mu uwan dan ba ba ka fito da shi ba ka fito da shi ba ka fito da shi ko ba hakin fito da shi na hakin fito da shi me za ki ba ka fito da shi abin da za ku yi ai Allah Allah yo alaji Allah kowa ne yake faruwa ne me yake faruwa ne na kowa ya dan baba me yake faruwa ka san abin da ya mana ka san me ya mana me muku an wata da ka kuma ya fasa mata tulu shine ka biyo da makamai za ku shine kashe shi za ku yi kashe in da ya kare sai mun yi akan me akan ya fasa mata kawai ya fasa tulu shi tulun na nawa ne uku ne akan dubu akan dubu zo da kan dubu kuma in da ya kara mu in ba sai na da shi ba sai ke ga dubu Allah ka fada Allah ka jawo ka jawo dan ka kunne ka ƙara zuwa ko bai gida sai in bai taba kan wasa to kala ni ka mu je wallahi da Allah kawai ji ne ya lafta mata ko a ce kai kenan ba ka da amfani kenan da na bari a nan wajen kai ba za ka iya magani ka ba kenan ka ce me suka maza da lokacin da ya kawo mun bugu ai ban nutsu ba wallahi ban nutsu ba to dole ke zo ba gidan nan ko da bindiga ne kan ka ƙara ba runguma su zan ko da bindiga shi kawai Ala waka fara. Sabira ina zuwa. Wallahi zan wuce gida ne ina shushana. Ayo babu shushana wallahi kin san mun je bikin sani. Yanzu nan da ne jira yaro nake kamun ruwan alwala wallahi. Gaskiya ne ka ce ba a tara kuɗin fara ba. Kai ai ba zan aure faran mace bai na tara kuɗi makil da yawa saboda karanin mutum da zai aure faran mace Sabira wallahi zai yi da gaske. Sai an tara kuɗi da yawa. Igara dage a tara ala baka fara ala baka fara. Amin Sabira sai ya tara kuɗi wallahi. Ala baka fara. Amin Sabira. Na zuwa na laki. Gida zaki je to Allah ya dare yawa amin Sabira amin kai daure in samu faran macen nan in aure kai Allah ya kawo ta kai ka ruwa dan baba ga dan baba sa mata cikin su yana ciwo
Assalamu alaikum jama'a, a wannan karin ma shararren waƙin nan mai suna Mustapha S. Aliyu ya kawo muku sabon album mai suna Sirri na So. Sirri na So ki furta kin ji yar uwa, san haddace a kai na ba damuwa. Ribar zama abokin cire damuwa, sai lallami ake kore damuwa. Da ke so ne haɗin mu baiwar Allah, ki agaza kauna akan ki ba ja baya. Ki kaddara so ne haɗin mutum biyu a zuciya, kauna tana bugawa. Bana so, ce miki bana so ki huta ni. Ba ka so, me yasa ba ka so ni da kai? Ra'ayi ɗaya, magana ɗaya, daga zuciya ni zan miki yar uwa. Ra'ayi ɗaya, magana ɗaya. Wani yasa rayuwa take juya min baya ne. Kabir ya fiye jin haushi ba da wani dalili. Ni da gidan uban na sallama, gidan ubana ne fa. Ko ce in gidan uban ka ne da za ka sallama ba za ka shigo gida har da ne kai. Wannan ba hujja ba ce. Lalle ku zo min da umash a raye. Hausawa suka ce duk wanda ya samu rana ya yi shanya, ramuwar gayya kuwa ta fita gayya zafi, kuma duk wanda ya hana malam bacci shi ma kan ba zai rintsa ba. Turka-turkar tsantsan tsagwarar tsabar cin amana, rayuwa a cikin duhu, makauniyar rayuwa. Bilkisu ai kanwar Izzati ce. To kana son 80 ta cika 100. ina so a yi mata ita ba matacciya ba ita ba rayuwa. Nan ƙaramin abu ne a wajen zan je bayan gari zan haɗa kan yara gididdiba ta kake son aiko kwatar ta ba. To ki gaya min me? Ya za in ci amana. Makauniyar rayuwa shiri ne da ke nuna mana bambancin tsakuwa da tsaki da yanayin yadda rayuwar mu take tafiya a yau. 'Yan salon magana kuwa suna cewa rashin sani ya fi dare duhu. Makauniyar rayuwa. An gama da yadda ka saba in ji ƙararrawa kawai. A labari, na je bikin gayan ina turowa daga kata shaf na gaya ma ƙofar gidansa na kwalli na ganta fayar aini tun da muka je da kai gidan nan na ga soyayya. A dole ga soyayya warin ya kai ba mota amma sai ni. Ya ka yi haƙuri mana. Wallahi ba zan bari ba. Ina bari Allah ya lalata ni. Ina Makauniyar rayuwa. Amma ku kuma ku gaskiya kun yi son zuciya, ta yaya za a yi ku bi su saboda kuɗi? Shiri ne da aka shirya shi akan faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. Tsarawa Ishaq AB Lafiya, rubuta labari Halifa Kowa Naka, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Awwalu, bada umarni baban nan Suleiman Womboy, the talent director. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba, sai dai mu mutu tare. Don haka ina so ka gaya mu. Makauniyar rayuwa. Za a fara sakin wannan shiri duk ranar Alhamis da karfe 8:30 na dare. Ku garzaya a YouTube channel namu mai suna AB Lafiya TV. Ku danna subscribe sannan ku danna mana kararrawa. AB Lafiya TV. Mun gode. Ko da gani babu tambaya. Kin san cewa ƙarfin hali ne yayi nake miki wannan murmushi. Ga takardar sun bani. Ga takardar tsoro ka sun bani. Yana ya shigo gidan da zai zan miki da wani kuma zan girmama ɗanki a mazorin miji zan fi umarnin iyaye amma tun da kika ballo da haka. A Russian series based on the moments through the wonderful Viola Company and Feature Film Production in Murai, Kishin Uwar Miji. Kin ji abin da ya faru tsakanin da Hajiya. Mari
Marifa kike magana Hajjiyar ce ta sa hannu yanzu ta mare ki? Mare ta. Na ce maka an mare ta din. Ko za ka rama mata ne? Ya ma abuciyar kyau. Kamala iya kwalliya iya tafiya. Ibtal ko ba ku ki amsa min sallama ta zan ji daɗi a raina. Ni da nake tunani hukuncin da kika ɗauka kan Ibtihal tsatsauran hukunci ne. Kamar hukuncin da kika ɗauka bai kamata a ce har ya tsanani haka akan. Oh, haka za ka ce min saboda sun shanye ka, sun mallake ka, sun rubuta sunanka a minjaye. Ko wace an rubuta sunayenka a waje-waje, an rubuta a minjaye an shanye. Baka san me yake maka ciwo ba, dole ka ce haka. Yar matasa, yar matsiyata, yar walakantattun mutane, shi za ka zo kana gaya min wannan magana, to bari ka ji in gaya maka, ni na maka zaɓin matar da za ka aura. Under the hunger, with the love winger, crush the finger to against the hunger, kishin uwar miji. Ya hakuri shi kan dafa dutse har ma ya sha romansa gaba ɗai. Irin kyakkyawar alaka da yake tsakaninka da imam shine ya ba mu dama muka kawo maka korafi akan abin da ke faruwa domin ka ɗauki mataki akan wannan al'amari. In dai har ina numfashi a duniya ba zan taɓa bari yaron nan imam ya auri Ibtihal ba. Ni fa ba marin dajiya ta shine matsala ta ba raba ni da imam da take so in shine matsala ta. Ne wasu ka damuwa a cikin zuciyarsa zai iya haifar miki da damuwa. Amma ka gane abin da zai cutar da kai ka kasa ganewa, amma ni ka tsaya ka nemi wa'azi kana gaya min maganar banza. Sai ya ne magana budari. Sha kawai ana tsaya masa baya ganewa. Umarni na mahaifiyata ya zame mini kanikaye. Ignorance of violent decisions, marriage of their offsprings, kishin uwar miji, love and tolerance, radical heroism, study life and gambling, destiny under the sadness of unreach, uneasiness of mind, kishin uwar miji. Doka ta farko, ina bacci ba a tashi. Ke mana ki sha? Da shi je ki ɗauko ta aso. Babu ruwa da za ka fita aiki in tashi in haɗa maka abin karanka. Doka ta uku, ka gaya wa babar ta dinga dafa abinci in ci. Doka ta hudu, ka gaya mutum lokacin da nake son wanka za ta kai min wanka ban ɗaki. Kowa fara tunanin irin kisan da za mu yi mata. Story by Najib Rabi'u 105. Screenplay by Saddam King Jajira. Producer by a young respectable winner, DRH2 Adam. Executive producer by Raisat DRH2 Adam. Kunna mun sigari. Kunna mun sigari wala. Directed by Kamsu Sumati. Dan baba ga dan mama, dan baba, dan baba. Dan baba ku gaya mana waye biyo, ya kashe damo a harawa ya yi ɓoyo, ya sa mata a cikinsu yana ciwo, ya doke maza sun faɗi suna wayo, ya kwance zani na uwa ɗamarar goyo. Dan baba ya sanya mutane wayo. Dan baba